kaga hoton yaran da zan aure da ina ga baka za je biyan dukiyarta kai bes aboki nawa yarinya ta yi kyau ba eh yarinya ta yi kyau wannan mamiyo ta daga ruwa ne yarinya ta kira tana kira kar kar ka kar ka ana magana kan ta ta kira this girl fine yo hello bes fine how are you? We de Puyanyash. Diri Puyanyash. Gindung is a champion. On that Pia tree. Mna gindung Pia kena. No, on that Pia. We de Wanda de Pia. We didn't ni da boki da shan iska English no here him vadi vadi tulanci tana so sai magana da kai nan ce baka jin tulanci ji tulanci bana kada ji bare magana da ita tulanci me and my family ba we discuss tomorrow morning later close to afternoon we are coming to pay the duty all of us yes that will be done no be duty waiting for me that one ni nan kira da oral ne kaka kira da wane ne me dari duty